kai me faru na rantsi da Allah idan pilot talk ta fashi zan yi rashin mutunci zan yi wulakanci a garin nan irin a zuwa kasuwa zaka zo ka rika wani magana pilot talk banza kai ba ga ma kasuwa nake zuwa ina kake zuwa ai na ci gaba da zuwa kasuwa yan wa Allah butulci to kai ka san coins dina nawa a garin nan kai ni wallahi mamaki kake ba na me ai shi gwai da kake gani in mutum yana fahimtuwa ko koma zuwa kasuwa wallahi wa Allah butulci kana bin yawo Allah ne kamar Allah ya azarta ka ka nuna bai ma ba ina zuwa kasuwa da gaba da ta kusa ta so nake sai din je bude shago saboda kanna makara kasuwa ai wallahi tallahi wallahi baka isa ka tafi kasuwa ba Allah rashin godiya Allah ne me faru kai me jana ni zuwa kasuwa kaya kaya in tambaye ka coins ɗinka nawa coins ina 100 kuma kana maina coins ina yi kana maina ina yi kuma sannan ka tafi kwari ƙarya kai zuciya kashe ta mutu zaka hana bawan Allah ya je nemo iyalinsa abinci kai da kama da manzari wannan zuciyarsa ta mutu kullun yana bakin ce a fama gwari na rantse da Allah bari ta fashi na rantse da Allah ta fashe wallahi sai na siya kwari wallahi sai na mai da ita gidan gona kai zaka dinga yawan gari sannan ku danna alamar kararrawa yadda za mu dinga